wannan lokaci za mu kawo muku sana'ar sayar da kayan abinci da kayayyakin gida na farko, Mimmat Provision Store. Yadda za fara da ƙaramin jari. Barka da sake saduwa. 'Yan uwa matasa, bayan duk shawarwarin sana'o'i da muka bayar, a yau na taho muku da wata sana'a mai matuƙar buƙata kuma wacce za a iya farawa da na 20,000, wato, sayar da kayan abinci da kayayyakin gida na farko, Mimmat Provision Store. Me yasa wannan sana'ar ke da kyau? Buƙatar ta akwai a kullum. Kowa yana buƙatar kayan abinci na yau da kullum kamar shinkafa, taliya, manja, da kuma kayayyakin gida kamar sabulu, omo, da sauransu. Wannan yana tabbatar da cewa akwai buƙata koyaushe. Jari mai sauƙi. Da Naira 20,000 za ka iya siyan kayayyaki masu buƙata na farko don fara shagonka. Ba sai ka mallaki babban shago ba. Za ka iya farawa a ɗan ƙaramin wuri ko ma a gida. Riba mai kyau. Idan aka sayo kayayyaki a farashi mai rahusa daga manyan dillalai, wholesalers, kuma aka sayar da su da ɗan ƙarin farashi, za a iya samun riba mai gamsarwa. Ci gaba. Za ka iya fara da 'yan kayayyaki kaɗan, sannan ka ci gaba da ƙarawa da faɗaɗa shagonka yayin da kasuwancin ke bunƙasa. Yadda za a fara da Naira 20,000. Jarin Naira 20,000 zai baka damar siyan wasu kayan farko da ake buƙata sosai. Siyan kayayyaki na 15,000 a ɗebe Naira 18,000. Kayan abinci. Fara da abubuwan da ake amfani da su sosai kamar taliya, spaghetti, indomie, maggi, gishiri, manja ko man gyaɗa, ƙananan kwalabe, da kuma shinkafa a ƙananan buhu ko kofi. Kayayyakin gida. Nemi sabulun wanka, sabulun wanki, omo, ƙananan lemun sha, minerals, soft drinks, ko ruwan sha a ƙananan roba. Ziyartar manyan kasuwanni. Je zuwa manyan kasuwanni inda ake sayar da kayayyaki jumlatan su, wholesale. Siyan a jumlace zai fi maka arha da kuma baka damar samun riba mai yawa. Kayayyakin aiki kaɗan, na 2,000 a ɗebe Naira 5,000. Tebur ko raka. Don jera kayayyakinka, za ka iya amfani da tebur na gida ko ƙirƙirar raka da ƙananan katako.